sannan madambata gobe idan Allah ya kai mu karfe 5 ta yi kowa a gidan dambe a fara dambe da wuri a tashi da wuri saboda bakin madambata na musu hanya yaki ya baci babu juma'a ba wallahi kai yara sabuwar shekara sabon lale ko ranar juma'a kowa da kowa sai ya dambe lambar uba ta basara shagon ba auta